Tsohon minista a gwamnatin Buhari barista Solomon Dalon ya bankaɗo wani mugun shiri da gwamnatin Tinubu take domin tabbatar da ta dakatar da zanga-zangar da aka shirya. Batun wannan zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a Najeriya ne kullum ƙara ɗaukan zafi take da kuma samun goyon baya. Zanga-zangar da wasu ke mata kallon shiri ta ce kawai ta wasu tsirarin matasa, gashi nan yanzu ta fara samun goyon bayan manyan mutane irin su tsohon minista barista Solomon Dalon. Solomon Dalon ɗin dai ya bayyana goyon bayansa a fili kuma ya tabbatar da cewa da shi za a dama akan wannan zanga-zanga domin kuwa zai fito a gudanar da ita da shi. Sai dai Dalon ɗin ya gano wani mugun shiri da gwamnatin Tinubu take domin hana gudanar da wannan zanga-zanga, yadda ya bayyana cewa gwamnatin ta shirya aiwatar da nata zanga-zanga ɗin kafin wannan gagarumin zanga-zanga da ake shirin gudanarwa. Ya lissafo sunayen wasu fitattun mutane ciki har da tsofin sanatoci da gwamnoni wanda ya ce su aka shirya da su gudanar da wannan zanga-zanga na nuna adawa da zanga-zangar da ake shirin yi. Baya ga wannan, Dalon ɗin ya bayyana wasu batutuwa da dama da suka shafi shirin da gwamnatin take domin tabbatar da cewa ta dakile wannan zanga-zanga da aka shirya. Wani labari da muke samowa yanzu shine cewa wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu ta ranzana da ganin shiri na gagarumin uwar zanga-zanga da za a yi, kuma ba su da niyya za su yi wa talakawan Najeriya adalci, domin basira ma na mulkin ba su da shi. Saboda haka abin da suka koma yi shine sun samu waɗansu suka ba su kuɗi sun ayana kansu wai kungiyan gamayan neman tabbatar da demokradiyya. Sun ce suna da haɗin kai da haɗa hannu da waɗansu daga ciki da wajen Najeriya, kuma suna gayyatar mutane zuwa nasu zanga-zanga wanda suka lakaba mata sunan cewa ba mu yarda da juyin mulkin soja ba, kuma wai za su yi soma shi a ranar 23 ga watan 7 nan, kuma za su yi shi a wannan dandalin na haɗin kai na Abuja wanda ake soma kowane zanga-zanga, wanda mu ma waɗanda suke a cikin Abuja za su haɗu su fara nasu zanga-zanga. Akwai kuma sunayen mutane da yawa waɗanda suka lissafta cewa za su kawo ba'asi a wannan zanga-zangar nasu, taron nasu. Shugaban wannan taron sun ce Oshomole ne, tsohon gwamna na Edo. Sun ce matalashi wanda zai hada hannu da shi shugabanci wannan taron, Sanato Shehu Sani, kuma Shehu Sani, Sanato na daga Kaduna. Akwai a cikin wanda za su kawo ba'asi shi baban Walai Tanko ya kasai. Akwai tsohon gwamnan Oshun Ralph Aregbesola, akwai Rocha Sokocha, akwai Dr. Kayode Fayemi, akwai Comrade Shegun Maegun, akwai Alhaji Yerima Shitima, akwai Honorable James Falake, akwai Alhaji Asare Dokubo, akwai Chief Mrs. Fashola de Tinubu Ojo, akwai Chief Barrister Oliver Konko, akwai Barrister Abuka Amu Baba Onalo, akwai kuma Honorable Kaka Usman. Wayannan su ne bisa ga bayanin su za su kawo basi a wannan taron su na cewa wanda suka lankaba mata suna da cewa mun yi ta da yunkurin juyin mulkin soja. Idan ba ku fahimci wannan manufansu shine yanzu suna nema su shafa wa gagarumin zanga-zanga nan kashin kaza. Amma ai ba za a ji mutuwa na da aka haifa a bakin mayan gozoma ba. Mu ba mu taba a cikin zanga-zangan mu mun nemi soja ma su karɓa mulki ba. Illa abinda muna neman sojojin Najeriya su yi shine aikin da ake biyan su yi, su tafi su je su fatatake yan bindiga wanda suka kori mutanen mu daga gidajensu, sun karɓa gonakinsu, sun hana su noma. Wannan shine aikin sojan kuma muna so su yi, su da yan sanda. Saboda haka idan yanzu suna maganar juyin mulki, kenan mulkin Najeriya ya gagare su, suna nema su mika mulki wa sojoji a bayan fage.
kuma suna nema su shafa wa zanga-zanga kashin kaza mu munki. Ba za mu fasa wannan zanga-zangan ba. In kuma Tinubu da mutane suka fara zanga-zanga a ranar 23, to kenan yan Najeriya mun samu tabbatarwa da karfin gwiwa cewa za mu fita wa mu da kwakwata mu mamaye ko ina a gan wane ne yake da wannan Najeriya. Kuma duk wurin da aka lissafta sunayen suna da mutunci a da mutane. Amma idan kuwa sun zuba da mutuncinsu kamar yadda aka yaudare malamai suka yi, yanzu suna fama su zare igiya a wuyoyinsu, to wallahi su ma sai sun fada ciki. Amma wallahi tallahi duk mutumin da yana gani yana iya ya dakile wannan zanga-zangan babban kuskure yake. Wannan zanga-zangan al'umma ne ta shirya domin halin da take ciki. Ina kira ga masu goyon bayan Tinubu, waɗannan abubuwan da ake faɗa karya ne. Babu yunwa a Najeriya, mutane ba su mutuwa da yunwa, ba a sata mutane yana garkuwa da su biya kudin fansa, babu rashin aiki yi, ba a facaka da kudin gwamnati. In ba a facaka da kudin gwamnati ba, ta yaya shugaban kasar Najeriya zai doki kudi biliyan 21 ana fama da yunwa ya je ya gina gidan mataimakinsa? Don haka muna neman masu goyon bayan Tinubu, idan suna da kyakkyawan hujjoji su zo su rinjaye mu. Amma wallahi idan dai za a yi wannan yunkurin kwantan bauna ma wannan zanga-zangan, to wallahi zai ingisa mutane za su fita fiye da yadda ake tsammani. Domin haka ina kira ga shugaban kasar Najeriya Tinubu, wannan barawun hanyar da ka dauka zai kawo mana bari a Najeriya. Idan ka diba kuri ka saye waɗansu sun yi yunkurin su kawo munafunci a cikin wannan tafiya, to a gaskiya ba zai zama da alheri ba. Akwai matakai na gaggawa wanda za ka ɗauka domin ka kwantar waya Najeriya hankalinsu, kuma mun nuna maka cewa wannan gwamnatin idan dai da gaskiya take yi, ta dawo da kudin mai naira 100 ta ga ko za a ci gaba da zanga-zanga, ta karya kudin abinci ta ga ko ba za mu sarari ba, ta ba da umarni sojoji da yan sanda su fasake yan bindiga a ga ko ba za mu saurare su ba. Wannan gwamnatin ta tabbatar ta mutunta mutanen Najeriya ta ga ko ba za saurare su ba. Amma wallahi idan ba za a dauki kyakkyawan mataki wanda zai kawo sauki ga yanayin rayuwa a Najeriya ba, amma a ga kaman za a yi kwantan bauna ko wani birgiman hankaka kamar yadda ake yin nan, to wallahi tallahi karyan ku waɗanda za su sayi ku nan ku kai yawan wurin za su fito ba. Saboda haka Allah ya kai mu ranar, ku fito, mu za mu fito. A ranar za ku ga kurewanku, kuma idan har an kai wannan zai yi muku wuya ku rinjaye mutane. Saboda haka duk wanda yake ba da wannan shawaran munafukin ka ne Tinubu. In kuma baka yi waje da shi ba, to wallahi sai sun karya ka. Amma mu za mu fita zanga-zanga na lumana, ba gudu ba ja da baya, babu abin da zai hana mu sai dai tashin ma'adi. Idan ba ya tashin ma'adi ba, to akwai zanga-zanga. Wannan shi ne sako.